lafiya zaki lafiya zaki muje ai ka bamu garkuwa duk mun samu Alhaji Abubakar Kainuwa mai hadarin naira mazanjiya ai ka bamu sama garkuwa duk mun samu Alhaji Abubakar Kainuwa mai hadarin naira mazanjiya ka raba kuma ka bamu sannan fa kowa ya samu Alhaji Abubakar Kainuwa bamu da tamkar ka mazanjiya ai ka bamu garkuwa duk mun samu gaske Alhaji Abubakar Kainuwa mai hadarin naira mazanjiya maza maganin maza maza maganin maza Kainuwa mai hadarin naira mazanjiya ai ka bamu garkuwa duk mun samu Alhaji Abubakar Kainuwa mai hadarin naira mazanjiya ku bani kidan jirgi hayya ku bani kidan jirgi garkuwa mai jama'a dubbai mazanjiya sarki mu fara sa sunan Allah wanda ke dafa mana zantuka in makai aji sun jimla mu fara sa sunan Allah sarkin sarakai wanda fa bai da sarki ku ce sarki ba iya nan ba sai mu roki salati gun habibin sadagun Abdullah ahli da sahabbai da tabi'ai duk mu sako jumla sannan mu roki ya daga da za ta Kainuwa babban zakin nan Alhaji Abubakar garkuwa mai kauna gumba kai haba sarkin waka kafin wannan tilas miyo addu'a gun kai sarki Allah Allah ka ɗaukaka mai waka amin da yan amshin waka kuma da mai gyaran waka da studiyon waka mai sauraron waka har wanda an kai wa waka da uwa uban waka sarkin waka ga kwantenar waka Musa Gwanja ikon Allah kar ku zuga ni ku sanya kaina yayi girma ban zama sarkin waka aitin da ba gado ne ba to amma a gidanku kai amma fari na taba wai to matsalar ka guda ce idan har ka yarda da kai ne a gurin lillahi ka gane fa ba kowa ne ba shi ya sanya Alhaji Abubakar gwarzon mu uba babba ya zamo kan daga kam katangar mu babu abin duba to mu kira shi katangar duniya bangawa zai ture ba katangar sukari kan dami a shaka ayo wanka to ai ka bamu garkuwa duk mun samu Alhaji Abubakar Kainuwa mai hadarin naira mazanjiya in banda nufin Allah Kainuwa a ganka saman da biki a bar ka saman tauki ma'uban da zai sama taki da kanka kaman mota kace in hau mutumin kirki garkuwar matasan Najeriya mai kwana aiki a dogon jane ni nai batun ban mamaki da na san wasu za su ce wai ta yaya ma na san ka Kainuwa ai ka bamu garkuwa duk mun samu Alhaji Abubakar Kainuwa mai hadarin naira mazanjiya tafi dai shakundum inuwar mu bangon dafawa Alhaji Abubakar Kainuwa mai san talakawa uban marayu kuma garkuwar miskinai mai san al'umma mai kyauta fure da maimai garkuwa na matasa mai ce aika da jarmai tafiyar ka da bance gaba duk mun bi ka a baya sama sarkin waka Musa sarkin waka wanja kwantenar waka Musa jirgin waka gashi kai lodin waka ina za ka je ka kai haja zan sauka birnin tarayya a tarayya zan sauka birnin tarayya Abuja kenan za ka kai mu Gwanja mai waka mun karya gaba za mu je fadar garkuwan matasan kasar mu ta tarayya kun san tsarin mulki da waka suna hada halayya Alhaji Abubakar buldoza sarkin aiki kuma gagarba don masu turjiya rana sa aiki mai kaunar talakawa mai kyautar ban mamaki mai 'ya'yan albarka mai gona mai iri da taki nace to yaya sunansa mu kira shi kawai hero wurin mu ya zama tauraro Alhaji Abubakar Kainuwa ingarman zaki mazanjiya namijin gaske tauraro mai haske
abubakar duk wata gasa ka lashe kiwon zabo yayi daban da na mai rago in ko babu batun zambo mai rago za ya fi shan wuya gagara koyo da musa kake sabo mai daban jama'a taro ku kira shi da suna maliya barka kenan zan yi wa al'ummar nan matasa na ƙasa din nan kun dacen gwarzon duniya ga gwarzon yan Najeriya zaki a siyasar duniya abubakar ka gama lafiya ai ka babu garkuwa duk mun samu alhaji abubakar kainuwa mai hadarin naira mazanjiya mantuwa ɗaya tak bangai da gwarzon jama'a ba jagoran talakawa babanmu babba uban babba angon hajiya da ima tushe usan na abin doba hajiya da ima girwar mata tantaka sannu hajiya da ima da kin fito jama'a ke daga hannu hajiya da ima maman kainuwa mun gaida ke matar alhaji shehu gwanja ke yaba halinki matar alhaji shehu dole in zo in wasa ki tattaka a lafiya sunan ki na safa a wakar haji shehu tattaka sannu hayya mahaifi ga kainuwa musa na gwanja ka gaida ka baba ga kainuwa haji shehu rabbi shi da fama haji shehu gamta gogarma ko kuma in ce in garma ka zama dukin fashin tama gagara ga sama zan fama ka zama nera sha nema ka zama ni'imar al'umma haji shehu rabbi shi da fama alhaji shehu baba alhaji shehu a gaishe ka tamad bihamdullahi karshe na zaune ya raba wakar so mun tabi nema babu ai ban fara ba musa isa gwanja ni danka ne kuma ba wai ba mai nema na ko a ina kace to ganan bana ko a fadin kasar nan mai nema na kai duba 081 44 number mu haka 37 number mu wannan shine 4089 shine karshen number Musa Isa Gwanja na'am kanin Adamu Gwanja Sani Hassan mai wakar ja maza maganin maza kainuwa mai hadarin ne da mazanjiya